da ya zo ma kan kargar mulki kuma kowa ya sani cewa ya gaji albashi na wata 3 wanda ba biya ba. Mai girma gwamnan jihar Bauchi a watan farko da ya zo ya sa aka biya albashin na wata 3 da ya gada wanda gwamnatin baya bata biya ba. Batu na gratuity da gaske da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya gaji bashin gratuity biliyan 27 kuma a cikin biliyan 27 din nan mun yi bincike alƙalma kuma sun nuna mana mai girma tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmadu Ma'azu ya bar miliyan 600. Mai girma tsohon gwamnan Bauchi Bala Isa Guda an gaji biliyan 14 a gwamnatinsa. Mai girma MA Abubakar an gaji biliyan 12 shi ne don kada kiyasi biliyan 27 shine wanda gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad ta gada a gwamnatin da suka gabata. Kuma ne za a yi masa adalci a lokacin da mai girma gwamna ya zo ya alƙawari cewa zai rinka ware miliyan 200 a kowane wata ana rage wa masu gratuity kudin gratuity su. Kwatsam mun zo bayan wata shida sai aka fara cewa nan mashako. Da aka fara cewa mashako sai aka samu raguwar tattalin arzikin kasa tun daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihohi. Sai aka dan sa ba a samu a biya wannan miliyan 200 amma ana biyan miliyan 100 miliyan 70 miliyan 80. A yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi ya biya kusan biliyan 4 da miliyan 800 kusan da biliyan 5 shine abin da ya samu ya biya. Kuma mai girma gwamnan jihar Bauchi gadan wannan gratuity amma kullum an tashi sai a masa yarfe a ce ana bin gwamnatin jihar Bauchi biliyan 27. Mun yadda ita governance continuous process ne ana ci gaba ne kuma ya yadda cewa insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi ya shiga wata haɗaka da wannan hukuma ta Pencom yace in Allah ya dan Allah sake bashi sakonta insha Allah tazara na farko wata 3 na farko bayanai da maganganu sun yi nisa insha Allah mai girma gwamnan jihar Bauchi a ma'aikatan jihar Bauchi musamman wanda suke bin gratuity din za a karɓo wani bashi wani bond za a shiga tsakanin jihar Bauchi da kuma wannan hukuma ta Pencom insha Allah kowa za a biya shi kuɗin sa. To shine yan adawa suke jin haushi cewa mai girma gwamna zai zama zakarar gwadin dafi dukkan wanda suke bin gratuity a jihar Bauchi za a samu wannan bondin kowa za a biya su. To sun